Mustapha nan an samu daga ɓangaren Arewa yana naɗa hannunsa. A saman kiɗa ɗan uba kenan. Corona ka ga babba ya kuka aski ni an ji in ana yi ko babu ruwa ana daurewa amma Audu bai jure ba na faɗa ma auta ni aski ko ba ruwa ana jurewa amma Audu bai jure ba Coronavirus Corona ba mai aljana ya malami ba mai aljana na tafi Allah To ga lambar nan dai na jihar Katsina ana takawa tsakanin coronavirus daga ɓangaren kudu da shi da Shagon Mustapha daga ɓangaren Arewa wanda ake dokawa a nan gidan damban tambuwal na jihar Katsina wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2022. To ga damban nan ne coronavirus Shagon Mustapha. To ga damban nan ne na jihar Katsina ana dokawa a saurara. To ga lambar nan ne na jihar Katsina ana dokawa tsakanin bakon biyu Sama'ila daga ɓangaren kudu da garkuwar ɗan Ali daga ɓangaren Arewa wanda ake dokawa a nan gidan dambar tambuwal na jihar Katsina wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2022 wanda ni Ahmad Aliyu nake kawo muku ita kai tsaye kuma ciyaman ɗin gidan dambar Warriors. To ga dai lambar nan ne ga dambar nan ana shirin kula ma kwallo. Dogon abu dan mutan wannan kashi kenan inda a saman kira dan buɗe ya kayo shi ga nan abu da kowani ya karan da haji abu da ko ina ce a madina na wani rabar abu alababa ya ga baba ba da aji ni ba ga manaja ba to ba haka kuma kenan daga bangaren kurmada dan fara da ma'awari ko ba ta tabbatar ba ya san mai dogon dawa ta abu mai sabo mai dogon dawa ta abu mai sabo ma to ga damban nan dai na jihar Katsina an taka tsakanin Bahagon Buma daga bangaren Gurmada da dogon abu dan mutan manumfashi daga bangaren Arewa wanda ake dokawa a yau ranar Litinin 7 ga watan 2 shekara ta 2022 wanda ake dokawa a nan gidan damban tambuwal na jihar Katsina a Kuntiyata. da ba haka duba bangaren gurma da dobe a rumar kashi bangaren arewa idan ga wannan damban ta gani idan da alin zaki da ranuka da alin da ranuka gani da ranuka suna guda da ke da wani da an ga wannan damban shi da ai to ba ga duba ji aka biye kada ruwa ka ba ta ita da to kana ga duba
la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba haka kuma dogon abu wallahi tsaye yake ya ce baka isa ba wallahi ka daɗe kana dambe shi ma lokaci ya zo mai sai guda wani daga gurgurar da wani in ba kuma ga Allah wasu ya fusa don bai sa an buga za a fara akwai dambe guda biyu dan Ali zaki da Kadi shagon dogon auta Mola da kai da sunan kuda kama gwamwa wallahi in ba ku buga Dali ka dole hannunka ina sai ku da ku dole hannunka dole hannunka wanda riga ɗora hannun shi ne mu dambe da Ali Mola ka ɗora hannunka a shafa Mola ya dame ni wa akwai wani wuta wai ka san wuta da kai mutum ba kuma to mu shi kai ba har zai yi shi da ku wuta wannan ya ba soje wuta ba ko ya ya ko shi wuta soje ba mala mai bilimi to ga damban nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin Bahakon Buba daga ɓangaren Gurmada da Dogon Abu dan mutan Malumfashi daga ɓangaren Arewa wanda ake dokawa a nan gidan damban ɗan'uwan da garin Kaduna Open Theater wanda ni Ahmad Ali ne da kawo kuma ciyaman da gidan damban an ce mahaukaci bai na gwara wani ga wuta to wannan shi kullum da shaba ba kuma wallahi ji aka mike gidan ya kamata ka rama gaban kowa hago inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bada duka fa bakali sai da dan Aliyu yaki wallahi suna kula ba dan dambe da kai wallahi dan ba kawo ce ba ka da dambe sai yawo take da samu tsoro to duk mai neman suna wallahi ne da ce ne neman suna sai an zo sai an ga an ga tango bada da alaƙar da dambe ya isa da Aliyu da galiyo dan Aliyu ko hawan sama kuma ne dambe ba a neman suna da dambe Allah sai an dawo damban ne ga ta nan kamar dai an sa keja ba a dokawa wannan shi ne za su san sunaka wallahi in muka buga mai ko an buga za a raba to ko kuma dambe je ka samu Aliyu Santos to gali kenan na Dogon Auta rana ya yi to a samaya yi mai kirari da hannun a kewaye ana aka ladi mai ina baga ina yasu la ilaha illallah hajji mujriki in gwanda Abu Musa gaya baga ba dan uwan matawalle ina gaba ida na gode ba amana ta shafa na gode ba gaba dala kai to ga dambanin an taka tsakanin ɗan Aliyu Zaki daga ɓangaren Arewa da Gali Shagon Dogon Auta daga ɓangaren Kudu wanda ake dokawa a yau Litinin 7 ga watan biyu shekara ta 2021 wanda ni Ahmad Aliyu nake kawo mota kai tsaye daga nan gidan damban Tambuwal na jihar Katsina Open Theater kuma ciyaman ɗin gidan damban Warriors to ga damban nan Allah ya ba mai rabo sa ga dai damban nan la ilaha illallah ga dai talan
la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wallahi kai abinda ko wallahi kan da shi tadalu ga gani ya da rishuwa gani dole ne sai kuma wani gani wallahi ya wuce ali cin da make na wuce wallahi banda ko ga damban nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin ɗan Aliyu Dutse daga bangaren arewa ya ce ya koma daga kudu Gali ya koma arewa a rago ya ce bai yadda ba. To ga damban nan dai turmi na biyu tsakanin ɗan Aliyu Zaki daga bangaren arewa da Gali na dogon auta daga bangaren kudu wanda ake dokawa a yau 7 ga watan 2 shekara ta 2022 wadda ni Ahmad Aliyu nake kawo muku ita kai tsaye daga nan gidan damban tabbuwan na jihar Katsina Open Theater. To ga dai damban nan dai Allah ba ne rabon sa. Damban nan dai na jihar Katsina an taka tsakanin bola-bola Bahagon Sanin Kurna daga bangaren arewa da shida Silan Kudawa daga bangaren kudu wanda ake dokawa a yau ranar Litinin 7 ga watan 2 shekara ta 2022 wadda ni Ahmad Aliyu nake kawo muku ta kai tsaye daga nan gidan damban tabbuwan na jihar Katsina Open Theater kuma ciyaman din gidan damban Warriors. To ga dai damban nan dai Allah ba mai rabo sa'a mola Silan Kudawa ya ba ta bayanan Lagos na ba ta ci ba ga mai ta fara sannan ya ta ga farkon dambe jiya kare da shafi da ne fa ba ta da ba ta da ba ta ta da amma ya ta da wanda kwando auren layi zana waje mu da ba ne ba tura mai kuma guda ka kuka dande mun da dole da kai sai ina mutunta ina makura bude da asa makura sai to ga wani dan dan bana ya kai kira guda kama da bola Allah ya bani ko kuma bane ko kuma wallahi dole sai guda ce wallahi baya wasa shi ba yana so ya yi kisa yau suna guda ina mutunta suna guda ta kai ga tari da mola Allah ma